ina ribaɗan yake? globalforum.com, ka je ka buga www.globalforum.com. yau shekara 8 riba ɗaya ce daga 1960 zuwa shekara ta 2005 waɗanda suka yi shugabanci a Najeriya sun saci dala biliyan 500. Dala biliyan, ba miliyan ba. Sannan dala ba naira ba, dala ba kuma irin dala taka ta 2 da sisi ba, dala Amerika biliyan 500. Report ɗin riba da kenan globalforum.com 2005. riba da shi ya saki wannan report ɗin. Me kake tunanin waɗannan kudaden? Masana ƙididdiga sun tabbatar da waɗannan kudaden za su gina Najeriya irin ginin da Amerika take fama da shi, take alfahari da shi da ita da ƙasar Faransa. Mana duk wata kwarkwada za a gyara ta a yi mata kwalta, ko ina ruwan famfo da wutan lantarki waɗanda ba sa rawa a cikin waɗannan kuɗin. Wannan shine abin da riba da ya fito ya faɗi. Riba da yana cikin gwamnati ne ya faɗi wannan. Me kake tunani? The same ribado yau ya koma ya zama yaron wannan gwamnatin. Tun da ake gwamnati ba taɓa gwamnati mara alƙibla irin wannan ba. Tun da ake a Najeriya gwamnatin da ta losing control ba a taɓa irin wannan ba. The same ribado as the former chairman na EFCC ya zo ya zama a party to this government. Me za ka ce game da suribado? Sannan the same suribado suna daga cikin waɗanda aka yi amfani da su aka rikita muku zaɓe 2011. To me za ka ce game da waɗannan? Sau da haka matasa hope ɗinmu a kanku ne. Hope ɗin kuma shine na farko ku tashi ku yi karatu, kuma ku yi karatu kanku ya waye, kuma ku yi shirin tsayuwa da kafafuwanku, ku yi shirin aikin gwagwarmaya. Gwagwarmayar da Sardauna suka yi na kwato kasar daga hannun azzaluman turawa bata gaza aikin da muke fatan ku yi, ku kwato kasan daga azzaluman bakaken fata waɗanda zaluncinsu ya fi zaluncin turawa. Don na rantse da Allah, da halin da Najeriya ta samu kanta, gwamma a ce har yanzu ba a samu independence ba. Da ci gaban kasar da wayewar kai da 'yan kasar da iliminsu da sakewarsu suna karkashin colonialism da nepotism na ainihin kasar Britain, wallahi da 'yan kasar sun fi ci gaba fiye da halin da suka samu kansu.